To idan kuka je ba dace ba fa. Laure, dole ma za a dace. Abinda nake so a yanzu zan shiga ɗaki ku jira ni in fito. Mai gida Kale, mun bincika ko ina ba mu ga Shamaki ba. Mai gida, ni na ga Shamaki, amma kuma ya gudu a bangaren nan. DJ, mai gida Kale. DJ, Mai gida Kale. da hannun nan nawa na naɗa Shamaki don ya zama oganku, amma daga yau na cire shi. Sannan ina so ka sani, daga yau kai ne sabon Shamaki na wannan yankin. Sannan ko da wancan Shamakin ya dawo, kar ka yadda kar ka kuskura ka sake ya zauna garin nan. Don haka sai ku tafi. Guriya muka mai gida. Wayannan tufafin da gani su ne ake kira 'yan baiwa. Duk wani abu da zan yi idan na sa su dacewa ake. Don haka Laure ki jira mu yanzu za mu je mu dawo. Waziri mu je. Yaji mun zagaya ka ga da yanayin gida yake. Don mun zagaya na kari ba gani ko. Gaskiya na ga gidan direba. Amma dai yanzu abin da nika so gare ka ya za a yi. Ta yanzu sai mu tsaye da magana. Alhaji, idan ka sai gida miliyan 10 za a siyar maka sai ka je kai shawara. Waton direba wannan ba matsala bane. Ina son ka bani minti daya. Assalamu alaikum. Fatima, wannan shine hoton gidan da nake miki bayani. Amma me kika ce? Fatima, Allah ya kawo ku lahiya kuma Allah ya tsare. Kana ji na direba? Na sai gida miliyan 10 babu matsala. Masha Allah. Mai gida ta shiga kudin kunu da ka sha. Allah ya sauka mai gida, Allah ne ya baka lafiya. Allah ya samu wannan ciwon abin da za a taki mani. Wato Salamatu, kina bani wannan kunun sai ne tana da ɗana Basiru. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Basiru an dawo. Wallahi na dawo mama. Basiru, ai yanzu nan kuwa nake maganar ka, ashe kana sama hanya. Wallahi baba, ya jiki. To, da sauƙi dai za a cewa, duk da yau likita ya ce, kada in ƙara fita waje. To baba, Allah ya sawaka. Amin Basiru, shiga ciki yanzu sai ka ajiye kayanka, Allah ya ma albarka. Amin abba.
wace asibiti ce kace ka kai wannan wanda ya kone? mai gida a nan asibitin kasa ne. To mu je asibitin yanzu mana. Assalamu alaikum masoyanmu. Maza da mata, sunana Abbati yaron zamani wanda kuka fi sani da mai gida Khalid a cikin shirin bako. Sunana Muzammil. Sunana Abuki wanda aka fi sani da Waziri a cikin shirin mu mai suna Bako. Sunana Musa Basaya wanda kun fi sani da Malam Sale a cikin fiddinmu na bako. Sunana Aminu Yuke kamar yadda kuka sani wanda ya fito boka a cikin fim ɗinmu na bako. Sunana Shafi'u Ahmed. Sunana Yakubu Hamisu. Domin nuna ƙauna Da farin cikin da kuke nuna mana. Ku ci gaba da bibiyan mu. Ku daure ku yi mana subscribing akan YouTube ɗinmu. Mai suna Kuci Film Production. Ga masu buƙatar mu tallata musu hajojinsu irin shaguna, kasuwanci, siyasa, duk ci gaba ya samu. Saboda haka wannan sanarwa ce ga masu buƙatar talla. Idan mutum yana buƙatar talla zai iya tuntuɓa mu ta lambar waya kamar haka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji. Wa yake salama? A kai ne? Alhaji na magana nan. Lafiya dai ko? Ya gai. Kai, Na zo dan kusa mutum wallahi. Kwana biyu. wanda iska ga ya riga ni kiran ka. Bari magani ko. Abubuwan ne sai a hankali. To ga wannan. Kai Alhaji kar ka bayi. Gidan mata yi wallahi. Subhanallah. Mali ya hukiya. Irin ku ne iskan banza ku zo ba ku da sana'a. Wallahi ƙarya ne da uwanka. Ran boka ya rade. Ya alkali boka wata matsala ce babba muka duba muka ga ba wanda zai magance mata ita bayan kai shi yasa muka zo wurin ka. Matsalar ku kowace iri ce ta zo karshe ku kwantar da hankalinku. Micece matsalar boka kai kan ka sani zarkin garin nan ba karamin azzalimi bane mu kuma mun gaji da irin zalincin da ke wa mutane shine muka zo wurin ka in akwai wata dabara da za mu yi mu kashe shi mu huta. Wannan maganar taku kukan kun sani babban magana ce ba karamar magana ba ce. Kun sani cewa duk cikin garin nan babu kan da sarki ya yarda da shi iri na, to me yasa kuke so ku saka ni cikin matsala? Ran boka ya dade. Mun sani cewa ko kai da aboka wannan sarki ya ishe ka. Kuma idan ka taimaka mana mu ga bayan wannan sarkin na sani cewa kai ka huta mu huta kai a gani. To wannan maganar taku gaskiya ne, to amma me kuke so a yi? Yawwa boka tunda ka amince ka samu wani abu wanda za a sarki shi don ya mutu. Akwai wani magani idan an kai kokari aka samu shi cikin abinci idan ya ci to duk wanda ya mai tsaye garin nan sai ya mutu. Yawwa boka yayi. To amma akwai sharadi, dole sai ya ci abincin zai mutu, idan bai ci ba zai mutu ba. Ai boka in dai wannan ne ba komai a ba maganin kawai. Boka. Gode maki. Mun gode boka. Yar kaniya. Yar kane ka boka. Yar kaniya ka boka.
Iro, an sai da gidan ciyaman miliyan 10 ga kuɗin an kawo, ya za a yi da su? Direba, akwai matsala. Shamaki ya gudu, Khalid bai kashe shi ba. Iro, ai wannan ba ta matsala ba ce. Kuma dama bai kamata a ce Shamaki ya mutu ba. Sannan a halin yanzu Khalid ya sake Shamaki daga mukaminsa, ya naɗa BJ a matsayin sabon Shamaki. Ko da wancan Shamaki ya dawo ba abin da zai yi. Direba, sai yanzu na ji hankali na kwanta. Amma yan wancan Shamaki ya dawo ba. Tabbas zai dawo. Sannan duk ranar da aka ce ya dawo ba da mu zai faɗa ba, da BJ zai faɗa. Iro, ina Khalid yake yanzu? Khalid yana asibiti. BJ ya kira ni ya faɗa min. Yaron Khalid Burma ya ga wata mota ta kama da wuta. Sannan yana tunanin cewa ne a ciki duk da babu tabbaci. Iro, yanzu zan je asibiti. Ko da ciyaman ne zan ba likita cin hanci ya kashe mana shi, ka hen Khalid ya taho. Don haka na tafi. Dokta, ina so ka yi min bayani dalla-dalla akan wannan da ya ƙone. Ina da tabbacin cewa za ka san shi. Wane ne shi? Ran kai daɗe, ina so ka yi hankuri, saboda ko da aka kawo wannan bawan Allah asibiti ya samu ƙonuwa da yawa, ba mu tsaya diba fuskarsa ba. Muka sashi emergency room, amma ina so ka bani minti guda, zan je in diba in dawo. Oke, ba matsala. Burma, ka zauna. Khalid, wayannan kuɗi su ne aka alƙawarin za a baka. Sannan a yanzu kuma muna buƙatar kai mana wani aiki kafin ka wuce. Wani irin aikin ne zan yi muku? Akwai wata yarinya za ta dawo makaranta gobe. Sannan babanta yana matuƙar santa. Idan ka yi da nafas ɗin yarinyar ba kuɗi muke buƙata a matsayin fansa ba. Akwai wata takarda a hannun babanta, ita ce kawai muke buƙata. An gama. Abin da nake so ka sani, ita wannan takarda tana da muhimmanci gare mu. Sannan don Najeriya ita wannan takarda kwara ɗaya ce, kuma gobe-gobe muke buƙatar wannan takardar. An gama. Likita ina jin ka. Khalid, wannan da aka kawo ba kowa ba ne illa ciyama na local government ɗin garin nan da aka ce ya ƙone. Likita, dama bai mutu ba. Kai, saurara. Likita, da a ce ɗan majalisa ne ko gwamna, da ba yadda za a in bar garin nan. Amma yanzu idan na kammala aikinka gobe zan koma. Likita, ko da a ce bana nan, kar ka sake ya mutu a hannunka, ka kula da kyau. Idan ya mutu, kai ma sai ka mutu. Burma, mu je. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in alim. Idan ciya mai warke, asirin mu zai tuwu. Likita, don Allah saurara. Kai baka da hankali ne? Baka ji abin da ya faɗa ba? Ko so kake yin mutu ne? Don Allah fita. Sako ba a san halinka ba, ku jira mu gani zuwa gaba. Ya baka tura min abin da na ce ba. Yawwa lantana, bude bluetooth ɗinki. Bluetooth? Da buɗe bluetooth? Ka da kai da bluetooth. Kaga baba. Dama kai magana ba za a kawo ka gidan ga. Ke, shigi gida. Shigi gida. Baba. Bari in ta. Ni ce kai ka bari. What?
karkasa ka daman bulutin din da kawo ka gidan ga ta ki buta bulutin ni ce ta ki buta bari ita kuma in shi kai isko ta gidan na yi ta rashin abin ta ki buta uwa ka da kai da bulutin